Please subscribe to Facetv Africa and turn the notification on. Facetv Africa, ẹ jọ̀ọ́ subscribe, hete. Face TV was Swoby. Tinubu a yamma sallama jagoran yarbawa daya. Oshe gongo omoyoba. Ahmad Bola yayi kokari lokacinsa da tarin dukiya. Oshe gongo omoyoba. Lagos Ogun Ondo Oyo. Oshin Ekiti daga wanaya. Oshe gongo omoyoba. Yemi Oshe Bando na ciki yana kishin mai gaskiya. Oshe gongo omoyoba. Galaya Muhammad na ciki mai baki bashi da wariya. Oshe gongo omoyoba. Ebe kulle amosu na ciki kayo de bayomi na ciki. Oshe gongo omoyoba. Ambode shi mai na ciki isi yaka aji modiyaka. Fasho na kayo kokari garkuwan Tinubu baka fadi ba. Oshe gongo omoyoba. Gwamnan Lagos man gaida kai a yakin nan kai gaba. Oshe gongo omoyoba. Ga Abdurrahman gwamnan Oshun Maridi Sola ban bar shi ba. Oshe gongo omoyoba. Kun taimaki 'yan Najeriya. Allahumma ba minu je, Allahumma ba minu je. Mama je an ba musiba bade. Allahumma ba minu je. Allahun ti sayi mutube, Allahun ti sayi mutube. Iworo lahu lo ma iwo. Allahun ti sayi mutube. Allahun kuti mininu, Allahun kuti mininu. Alikiyama ishodi ijibe. Allahun kuti mininu. Jama'a barkanmu da arziki bana dai PDP ta tafi. Buhari ya nemi ku godiya shugaban jama'ar Najeriya. Bana mun yi wa malfa jana'iza na madi. Please subscribe to Facetv Africa and turn the notification on. Facetv Africa, ẹ jọ̀ọ́ subscribe, hete. Face TV was Swoby.